To fa daman Hausawa sun ce baki shi ke yanka wuya. A satuttukan baya ne fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan wato mai bakin kiss ta fito ta ce tana da bidiyon tsaraicin Momee Gombe wanda hakan ya jawo cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta. Wanda yanzu haka kuma an ga wani faifan bidiyo yana yawo na mai bakin kiss tare da Momee Gombe inda take ba ta haƙuri tana cewa wallahi Allah bata san Momee Gombe ma haka take da haƙuri ba sai yanzu. Wanda yanzu haka za ku iya ganin bidiyon nata. A gurguje dai mutane duk wanda ya ido bi da mu bidiyon da na yi akan Momee Gombe na ce akwai update ɗinta babu bidiyon update ɗinta. Na yi ne kawai don neman followers da likers da Allah Momee ki haƙuri. Tuba nake masoyiya ban taɓa tunanin kina da kirki ba ma sai yau. Da kika ce kin yafe mini babu komai. To dai gashi nan kun ji dai da kunnuwanku kuma kun gani da idonku. Duk masu tunanin ma bidiyon tsaraicin Momee Gombe ya fita to wannan abin dai ba haka yake ba. Tunda ainihin wacce ta fara faɗa abin gashi ta fito ta ƙaryata kanta. Menene ra'ayinku akan wannan magana da mai bakin kiss ta fito ta faɗa? Shin kuma idan ku ne Momee Gombe aka yi muku irin wannan sharrin za ku iya haƙura? Ku ajiye mana a comment section. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Tracks ta ku ci domin samun labarai masu inganci da kuma nishaɗantarwa.